share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da kurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina. Wace ce wannan? Dan Allah mu dan shiga daga ciki. Babu inda zan je har sai ka gaya min wace ce wannan. Wannan labarin yana da tsawo, shi yasa nake ce miki mu shiga daga ciki. Ni kuma na gaya maka ba zan shiga ba har sai ka sanar da ni wace ce ita, kanwarka ce ita ko yakka. Matata ce. Me kace? Ce matata ce. Matarka? Ilham me kike nufin aikatawa ne? Kashe ta zan yi. Ilham. Ilham. Me haka? Ki daina dukanta Ilham, me haka? Ki daina dukanta nace. Ba za ki rabu da ita ba? Ki daina dukanta nace ba. Ki daina dukanta ba nace miki ba. Salim! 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 Salim, me ke damun ka? Kake wannan ihun? Ilham, ihu kuma? Ni din? Kwarai ko kai kake ihu. Har ka kusa dode min dodon kunni. Ai ban sani ba, ke kin ji ni ina ihu? Menene yake damun ka? Tun jiya da ka dawo daga ƙauyen nan, nake ganin ka wani iri. Ka gaya min gaskiya menene ke damun ka? Ikon Allah, ni ko me zai sa ni ihu? Ko aljanu ka kwaso a ƙauyen? Ni fa shi yasa ba na son ƙauye. Don ba a raba shi da aljanu. Haba Ilham, ai ba na jin aljanu ne, wataƙila kawai wannan gajiyar ce kawai. Ko a kafa kwaje garin nan, ya ci a ce zuwa yanzu gajiyar nan ta sake ka. Don haka ba gajiya ba ce. Kin ga, ni dai bari in tashi in je in yi alwala in yi sallah. Idan ka yi sallah, ka yi addu'a sosai. In ma wani ne yake son susuta min kai, duk abin da ya Allah ya da masa da abin sa kansa. To, amin hubbina. Yanzu bari na tashi na je ni alwala ko? Ruwan hawayen na ki share zanye miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Lafiya ka tsaya ka kura min ido haka? Ashe haka kike da kyau? Au da ba ka ganin kyan nawa kenan. Ina gani mana, amma yau din ne gaskiya kin yi kyau sosai fiye da kowace rana da nake ganin ki. Na ji daɗi har cikin raina da yi wannan na kai mu. To bismillah. Breakfast is ready. Ban ji motsin buba ba. Yau lafiya kuwa? Wataƙila ina ga ya fita shago ne da wuri. Shi yasa. Na kira shi. Dan halak, wataƙila ma shi ne ya zo. Waye? Ni ne ko da koma? A'a, kar ka koma zai ce kar ka shigo. Dama yanzu ma magana ka muke yi. Shigo bismillah. Wato da ba shigo ba kira ni ba ko? Sai ka gama cika tumbanka. Kin ji dan adam ko? Yanzu fa kokarin kiran ka nake a waya kawai na ji kwankwasawar ka. To ana san hali idan kana tare da Ilham manta kake da komai. To wa kake ganin ya kamata ya ba attention ɗinsa sama da ni?
Gaskiya babu. Idan da akwai ka faɗa mini. Na aiki kaɗai ce jallin jal ta salin ba da kanki asari ki je gida ki ce ya faɗi. Irin wannan kirari da kai mini zan baka tukwici. To godiya nake madan Salim. To shi kenan ko? Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Ya kamata ka bari wannan tagon. Ka tunkari matsalarka tun kafin matsalarka ta tunkare ka. Ai tunanin tunkarin matsalar tawa nake a yanzu haka. Wai ka manta yau ne kamata mu je mu ɗauko mawu? Ban manta ba, ni har yanzu ban gama shiryawa ba. To shirin da kake yi? A inda za ta zauna mana. To ai tun da muka dawo kake cewa in kwantar da hankali na ba zai gagara ba. Kuma gashi ne ma yake gagara. Kawo maduba ne. Kuma na san maganar ta koma waje mai. To daga mana, daga mu ji me zai ce. Assalamu alaikum. Kawo na gane ka, ina da number ka. Yau ne kawo, yau ne. Yanzu haka batun zuwa ɗauko ta muke kawo. Za mu zo insha Allah. Sai gobe za mu zo kawo insha Allah. Amin amin kawo, amin. Mun gode. Zai ce insha Allah. Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share. Yanzu Salim, idan muka ɗauko ta goben a wani gida za mu ajiye ta? A gidana mana, a gidana za a ajiye ta. Wani gidan naka? Gidana dai mana, ka san gidan nawa ba? Gidanka ko gidan Ilham? To shi kenan gidan Ilham, nan zan ajiye ta. Kar ma ka soma ko da wasa, domin ka san babu yanda za a Ilham ta bar Ma'u ta zauna a cikin gidanta. To ni dai a yanzu ba ni da halin da zan iya kama mata wani gidan. Domin kaga ai ba zan iya barinta a ƙauye ba. Tun da su kawo sun fara yin magana, dole kawai in kawo ta zauna a wannan gidan kawai ya bi. Salim, ba zai taɓa yi wa Ilham ta zauna da kishiya ba. Ko ka manta wace ce mataka ne? Buba, ina mai tabbatar maka zai yi abinda nake so da kai. Kawai wannan ne naka, ka zira min idanuwa kawai shine. Kawai. Ilham? Na'am. Albishirinki. Fari ko ja? Fari tas. Buba ya huta da golin da kike masa. Ji an daura masa aure. Aure fa kace an daura masa? Kwarai da gaske. To amma ya za a yi Buba za a daura masa aure ba mu sani ba. Wannan wani irin aure ne haka bakatatan? Haka al'adar garin su take. Yawanci sai ranar da za a daura auren ake gaya musu. Wani ma ba ma a faɗa sai an ɗaura auren. Amma gaskiya wannan al'adar tasu ba ta yi ba. Yanzu shi Buban yana ina? Yana falo shi da amaryar tasa. To bari na gama kwalliya sai mu je mu same su. Oh, su Buba an zama angon dare ɗaya. Amma kin san wani abu? Bayan haka fa ya nemi alfarmar in ba sa ɗaki ɗaya su zauna shi da amaryar nan tasa. Har zuwa lokacin da Allah zai ba su ikon ya kama gida, amma ba sai kin amince. Ya kike gani?
amma dai ka san duk abin da zai kama ce gidana bana so ko shi yasa ko kawayena ban yadda su zo gidana ba. Buba ba shi da komai Ilham, kuma bayan haka kin san fa ba shi da kowa a garin nan in ba mu ba, kuma kin san dai ni kadai ne wanda zan iya taimakonsa. Ni ban hana ka taimake shi ba, kawai ni dai zaman matarsa a gidan nan ne zai sa ta dinga ganin ka. Haba Ilham, yanzu ashe babu daɗi ni nake barin Buba har yake ganin ki? To menene ma idan matar tasa ta gani? To cinye ni za ta yi ko menene? Ina da mata, ina son abata. Wai ko kin manta ne ko fa ba a gidan nan take ba, yanda nake abokinsa dole fa za ta gani. Haba Ilham, kar fa ki manta da matsayin Buba a gurina da gurinki. Idan fa muna da hali, ke babu abin da Buba zai nema ba mu masa ba a rayuwa. Na san ba jimawa za su yi ba, don na san zai yi ƙoƙari ya samu inda za su zauna very soon. Please, Kinji, please. Amma sai dai mu bar musu wancan falon da wancan ɗakin, saboda ba na son ta dinga ganin ka. Yauwa my love, ko kefa, kin ga har na ji daɗi. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina. Masha Allah. Kaga ango mijin amarya. Congratulations Buba. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ilham kin ga amarya Buban nan ko? Na ga amarya. Sannan amarya. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ki saki jikinki fa, nan kaman gida ne. Ilham kenan. Ai kin san Fulani fa da kunya. Sai a hankali za ta zama ita ma iri gida. To ai shi kenan, mu ba har na fara mita cewa ya za a yi kai aure baka sanar da mu ba. Sai Salim yake ce mini kai ma baka san da auren ba sai jiya. To ya za a yi? Kin san mu Fulani sai a mutum aure ma bai sani ba. To Allah ya sanya albarka. Bari na je na kawo muku drinks. Ban gane me ke faruwa ba. Dan Allah dan Annabi ka rufa mun asiri, so nake ka zama mijin mu yanzu. Ka taimaka. Na wucin gadi ne ka ba da. Ina san kina yaba da gurinki, ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina. Na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, rushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da gurinki, ko dare